Ga labaran duniya daga Dala 360. Farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa IFMAN ta koka kan wasu matsaloli da 'ya'yanta ke fuskanta. Gwamnatin jihar Zamfara za ta raba dabbobi kyauta ga mata. Daga ƙetare, ƙasar Masar ta fusata da yadda Isra'ila ta daƙile shigar da kayan agaji Gaza. Daga ɓangaren lafiya za mu kawo muku amfanin ƙwai ga lafiyar ɗan adam. Masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Juma'a 14 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa IFMAN ta koka kan wasu matsaloli da 'ya'yanta ke fuskanta wajen samun man da suke sara daga kamfanin mai na ƙasa NNPC su kai gidajen man su, musamman na yankin Arewa. Ƙungiyar ta ce lamarin ka iya haifar da ƙarancin mai har ma da rufe gidajen man nasu da dama. Mataimakin shugaban ƙungiyar Zanna Mustapha ya ce mafi yawan lokuta man fetur ɗin da suke samu daga NNPC baya kai yawan da suke buƙata, lamarin da yasa suke siyan mai daga defo masu zaman kansu, inda ya ce mafi yawan lokuta sukan sayi man ne a kan farashi mai tsada, wanda yake tasiri kan farashin da suke siyar da man a gidajen man su. Gwamnatin jihar Zamfara ta kammala shirye-shiryen raba dabbobi kyauta ga mata a jihar. Coordinator shirin Fadama 3 na jihar, Ismail Abubakar Ribe, ne ya bayyana wa manema labarai haka a lokacin da yake amsa tambayoyi a ofishinsa da ke Gusau. Ribe ya bayyana cewa an zaɓo ƙungiyoyin manoma 8 ne daga kowace ƙaramar hukumar, amma ƙaramar hukumar Gusau an zaɓo ƙungiyoyi 11 saboda ita ce hedkwatar jihar da tafi yawan al'umma. Ya ƙara da cewa tuni gwamnan jihar Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon taki da kayan noma kyauta a ƙananan hukumomin da nufin haɓaka aikin noma a jihar. Gwamnatin Zamfara ta damu matuƙa da halin da mazauna karkara ke ciki, musamman a wannan lokaci. Za a ba kowa akuya 3, namiji 1, mace 2. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayyana ɓacin rai da yadda Isra'ila ke ci gaba da kange duk wata hanyar da za ta bayar da damar shigar da kayayyakin agaji ga Falasɗinawan yankin Gaza. Masar, wadda ke da iyaka da Gaza ta gabashi, ta buƙaci shigar da kayayyakin agajinta daga iyakar ta Rafa duk da togaciyar da Isra'ila ke yi, inda shugaban al-Sisi ya bayyana cewa iyakar za ta ci gaba da kasancewa a buɗe kowace rana tsawon sa'o'i 24. Yayin jawabinsa a bikin ranar 'yan sanda ta ƙasar da ya gudana a birnin Alƙahira, al-Sisi ya ce Isra'ila ta kange isar kayan agajin na Masar ne saboda dalilai na siyasa. Kwanaki 110 bayan fara yakin na Isra'ila kan al'ummar Gaza, matsananciyar yunwa na ci gaba da ƙaruwa a sassan yankin, inda wasu alƙaluma ke nuna cewa fiye da kashi 3/4 na al'ummar yankin na fama da matsananciyar yunwa. Sai ɓangaren lafiya,
Ƙwai yana ƙunshe da sinadarai masu matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Dafaffen ƙwai na ƙara ƙarfin ƙashi na jikin yara ƙanana don yana ɗauke da vitamin D. Ga yara, ƙwai a lokacin da suke tasowa na da matuƙar amfani domin yana inganta girman jikin yaran saboda sinadarorin da ƙwan ke ɗauke da shi. Ƙwararru sun nuna cewa ƙwai na ɗauke da sinadarorin vitamin A, vitamin B12, vitamin D, vitamin B6 wanda ke taimakawa wajen ƙara ƙarfin garkuwar jikin yara, musamman 'yan ƙasa da shekaru 5. Amfanin su ya haɗa da dafaffen ƙwai na buɗe ƙwaƙwalwar yaro. Dafaffen ƙwai na ɗauke da sinadarin lutein and zeaxanthin wanda ke ƙara lafiyar idanuwan yaro. Dafaffen ƙwai na ƙara ƙarfin ƙashi a jikin yara ƙanana domin yana ɗauke da sinadarin vitamin D. Dafaffen ƙwai na ɗauke da sinadarorin leucine, phenylalanine, histidine, isoleucine, lysine, methionine, threonine, threonine, tryptophan da valine waɗanda ke taimakawa wajen gina jikin yaro da kuma ƙara masa jini. Dafaffen ƙwai na ƙara girman ƙumba da gashin kan yara. Omega 3 da ke cikin dafaffen ƙwai na taimakawa wajen buɗe ƙwaƙwalwar yaro kuma zai yi saurin gane abubuwa. Daga ƙarshe, dafaffen ƙwai na ɗauke da sinadarin iron da ke taimakawa wajen samar da isasshen jini a jikin yaro, wanda rashin shi yakan sa a ga yaro na kumbura. Duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa IFMAN ta koka kan wasu matsaloli da 'ya'yanta ke fuskanta. Gwamnatin jihar Zamfara za ta raba dabbobi kyauta ga mata. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Masar ta fusata da yadda Isra'ila ta daƙile shigar da kayan agaji Gaza. Karin maganar mu a yau cewa yake Allah ya yi aure da mara kwabo. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 musamman wacce ta tattara ta kuma tace labaran, Saratu Halliru Muhammad Kurna, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni, kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.